don ubanka ba nan ake bi ba, nan za ka yi, nan za ka yi. Kai wacce doka ta baka damar ka taho da mashin haka, kana kallon muka gunguro mashin ka taho da shi? Wacce doka ta baka damar ka zo ka tsaya akan babban titi kana wani leke-leke? Wacce ma doka ta baka damar ka gunguro mashin a saman titi? Idan man ka ya kare baka iya barin shi gida ka aje shi, shine zaka yi to da shi saman titi. Oke, kana so kai kwasin asdan kenan ko? Asdan kake so ka hada mu al'umma ko? Ka zo ka tsaya da mashin ka tsaya bakin titi ko? To doka ta